man, I go by the name General Jasmine. Kun san me yasa nake murna nake jin daɗi? Na samu labarin kawo dan sarki ya shigo Abuja kuma yana kukin sabuwar waka tare da Abdul Sona. Sona ne fa. So za mu shiga cikin studio mu ga aikin ke kasancewa. Ku biyo ni mu saka. Wait. Na fara ji. Wow. YouTubers, wallahi ga kawo dan sarki yaro baya dada wallahi ga kawo ga Abdul Sona abin da aka banda ci na koshi yau shi yasa nake cikin shauki hello oh ga ina magana ka da wani dan Allah dan Allah kawo ka saurare ni ka saurare ni kawo ka saurare ni